Ya mai jikin? To Allah ya karsa. Dan tashi ko? Dan tashi ka dan zauna a haka ko? Yawwa. Dan tare shi ta nan. Sannu. Abin ne sai a hankali. Kuma an hana ku guje-gujen nan amma ba kwaji. To shike zan faɗa ma abu. Ɗaya na farin ciki, ɗaya na bakin ciki. Wanne zan fara faɗa ma daga ciki? To shi ke. To magana gaskiya ne kafan nan an taka ta sosai kuma dole sai an yanke kafan. Wallahi sai an yanke kafan nan dole sai an yanke. Sannu kuma ku kada ka. Ya fi sannu. It's okay. Sannu. Ya sai hakuri. Sannu. To dan da goshi. Farin ciki ne da faɗa ma shi ne kaga wannan takalman naga to ga can wani muka ga takalman naga to wace dai yaske ana za a yanke kafar to takalman da gaskiya su jiran da yake idan an yanke kafar taga sai siya kai ka kai ka yanke saka ka samu mai sai takalmi to takalman da gaskiya sun burge shi shine yace zai siya